ina ta sallama baka ansa ba lazumin ne to lazumi ba dole ai ba ai shi kadai ya rage mana mu a nan kauye salatin annabi ai shi yasa nace to bari in zo wajen a me kake faɗa a cikin yara na ai yaya ina son ina tsoho yanzu kai tsofe da kai ka dubi yarinya kyakkyawa duk tattalin arziki na a ƙasar nan duk burin rayuwa ta buri na ɗebi kuɗi na tun na dinga gyara ta buri na ka samu wani shararren wanda ya je makara a refinery matatan mai group oil ya tara kuɗi ya rasa me zai da shi ya dauke ta in bashi in samu kuɗi wai ka zo ka ce wai ita kake so bayan kai kana gab da shiga kabari a ba tsoho ba a nan take ba an dane gobe ni kai ka gaya man magana tsofantaka daban kuɗi daban to kana da kuɗi to in ban da kuɗi na zo kai Allah in ban da kuɗi ba to tsoho kana da kuɗi gemun ka ya bari ai wanzami na kira ya dan gyara min fuskan ko bai samu ba kaga ba yanzu ka ganta nan ka dubi fuskanta to Allah yarinya kyakkyawa kyakkyawan yarinya ka zo wai ka ce wai idan kake so fuska sai ka ce an tono kure ki a rami ai razana ta zaka yi yanzu na ka tambaye ka ce mata so na ai ga ka ke ba ni son munafiki kin san da wannan tsohon ki bude baki ki kalli ido na saboda yaran yanzu akwai munafurci kin san duk ƙauyen nan ni ne sarki kuma gaba ɗaya rayuwata duk wani noman rogon da nake a kan ke yake tafiya to bata san ka ba ka tambaya dan na kau da kai ina tunani a na tambaye ta dan ina tunani ka bata san ka tambaya ba tun tana ana tiran da aka ce ta an samu cikin ta wata ɗaya mamanta nake faman jan calbi aka zo aka kawo min kyautan bunsuru dan bunsuru nace to wannan yarinya arziki za ta to ai yanzu ka haifa arzikin ka haifa arzikin kuma to tsaya addu'o'i nake Allah ya yi kuɗi jimmala yanzu ki haka za mu yi alƙawarin kika ce kuma in zo amma kuma shine zaki ma kuma da kin ga malam a kusa da ni Jummala ke munafuka ce. Aba Jummala na, wannan tsohon ina kika san shi? Aba Jummala na. Jummala na. Aba da Allah. Ki abin nan Jummala, aba Jummala na. Dan kalle ne dan ji daɗi mana. Abu guda ɗaya zan gaya miki. Wa billahi lazi diga yau. Sai yau karki ƙara kula wannan tsohon. Na gaya miki na miki miji yana can birni. Assalamu alaikum. Gaskiyar magana. Assalamu alaikum salam. Dattijo. Lafiya lau. Dattijo kuɗin nan na je na zuba su abu. Yawwa. Trailer guda kuɗin nan. To. Kuɗin ka. Kuɗi kuma. Na zuba suna na abu. Shanun sun an kai wancan shanun. An kai shanun. Amma kuɗin kuma suna nan a rubuce. Zai yiwu. Wai da salamu alaikum. Salamu alaikum. To ka ga mai Allah. Allah ya ma albarka. Ka ga mashi da Allah ka ce dan Allah in ya zo ki same ni. Dan yaro ni wallahi dan nake ma na girme ka. Wallahi za a yi auren nan sai Jummala wannan mutumin arziki ne duk garin su ba mai arziki. Za a baka auren Jummala. Jummala. Za mu baka auren Jummala. Baka da matsala. Ai sai kaman gwari. Ai Jummala. Ai na maka ai wannan wai ba shi bane girma. Ai ni tuni ma na baka auren Jummala. Yanzu kaga tafiya ta zan je gida in je in gaya ma iyaye mata a cikin gida. Yauwa aure an yi an gama. Ba wanda ya isa ya ture auren nan. Qur'ani sai ka aure Jummala. Yauwa. Ina so ka dan wani abin nan. Dan tsaya. A ba sai ka kirga ba haba. Wani kirga za ka tsaya. Kan yarinya ta yi albarka so dan saurayi. Wallahi ta ai yanzu da na ganka he na tuna da wani wai sharukan. Qur'ani ka fi shi kyau. Wallahi ka fi sharukan kyau. Aure dole ka aure Jummala. Ka Allah shi albarka. To shikenan zan wuce. Ba damuwa. Allah zan wuce. Ai ka dan taka mu. Ai dole. Dole taka ma ba. Taka mu bismillah. Kai.